Wannan bidiyon bayanan da yake ciki ake mun tambaya a kansa, shin gaskiya ne ko ƙarya ne? Wallahi tallahi wannan kaɗan daga cikin kuɗaɗen da mutane suke samu kenan a cikin Metaforse. Wannan dala 120 da kuke gani ɗaya daga cikin memba ɗina ne ya samu spill over yake turo mai big four. Tabbas abin da ya faɗa a cikin wannan bidiyon gaskiya ne. Akwai mutane da dama da suka samu kuɗi a cikin Metaforse, ko kuma ce ta hanyar Metaforse. Ba ma iya wannan kuɗin da ya magana an samu ba, fiye da ninkin inda ba kwa tunani ana samun kuɗi tabbas. Takaice muku ma tun daga nan ya fahimci cewa ana samun kuɗi ta hanyar Metaforse, ba ma iya shi kaɗai ba, da dama mutane suka riƙe wannan hanyar wuta domin su samu kuɗi. Saboda haka ga mai bukata ma gaskiya a wannan lokacin duk wanda baya kasuwancin Metaforse sunansa sorry. Kun ga kasuwancin Metaforse, wallahi mutum ya kamata a ce ya fara tun kafin su daina ba da TR kamar waɗanda ba su sai Force coins a baya ba suke da nasadi a yanzu. Ku zo ku yi kasuwancin Metaforse ɗin amana. Duk wanda ya kasuwancin Metaforse insha Allah zai samu abin da baya tsammani kafin su rufe ba da TR. Wanda yake da ra'ayin yi ku je ku danna profile ɗina, akwai link a group WhatsApp ɗina, da da kai ku zuwa group WhatsApp ɗina zan muku bayanin yadda kasuwancin Metaforse suke, kuma ku shiga ku yi domin ku samu tagomashi. Ku yi share ɗin bidiyon nan domin wasu gani.